yau rana ce ta farin ciki wurinmu, rana ce ta alfahari. A yau ɗimbin al'ummar da aka gani nan wurin sun yunkuro daga ƙungiyoyi guda 10 ko kuma ya ce muku guda 9 wanda suka canza sheka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Wannan ƙungiyoyi kamar da kowa ya tashi ya bayani ya haɗu ƙungiyar shi, wanda ma bai ji ba nake so amfani da wannan dama in ƙara tabbatar mai ya san da wannan ƙungiyoyi guda 9. Na ɗaya, Katsina Youth Ideology for PDP Collaboration, wadda da APC ce ta koma PDP. Take Junction Katsina Credit and Marketing Cooperative Society, ƙungiya ce ta APC, ita ma ta dawo jam'iyyar PDP. Sanata Yakubu Lado Kuntata Mobilization Vanguard, ƙungiya ce ta APC wadda ta dawo da ɗimbin jama'arta a jam'iyyar PDP. PDP Youth Enlightenment Forum, ɗan marke Grassroots Awareness Forum, Atiku Lado Arewa Reporters Kano State, One PDP Support Organization, Masanawa Youth Support, Gobe da Kyau PDP Campaign Organization wadda da APC. Ina amfani da wannan dama da wannan ƙungiyoyi da shugabanninsu da kuka gani nan. Idan da za mu tafi hilin holo, ina mai tabbatar muku da cewa ɗan adam ɗin da ke nan wurin shugabanci wala wannan hilin ba zai ɗauke mu. Na yi amfani da wannan dama in gabatar da ƙorafi wanda muka samu daga jam'iyyar APC har muka canza sheka ya zuwa jam'iyyar PDP. Mutane su sani, zan ba da wani misali. Idan mai kosai ta yi kosanta tana da hurumin ta garzaye kosanta, ta ce kosanta mai kyau ne, akwai tashi, akwai magi, har na sa kwai, amma da ta ce kosan wancan baya da kyau ta bata. Amma a tsari na siyasa duk wanda bai yi da kyau ba dole a hito a hidi. Jam'iyyar APC mun mata kyakkyawan zato, dalili kuwa ita ce jam'iyyar da aka zaɓa kyauta, jam'iyyar talaka. Amma muna tunanin talaka ya kowa cancanta ya ji daɗi a cikin wannan jam'iyya, sai aka wayi gari ba mai shan wahala irin talaka. To tsakani da Allah, ni a mamadin kaina da sauran ƙungiyoyi zan ba da wani ɗan bayani kaɗan. A Katsina zone local government 11, ina jin sai da na kwana 11 kullum sai na zagaye zone ɗin nan, kuma gwamnati ta bani wannan assignment ɗin. Aka waye gari gwamnati yadda ka san zan gidan gwamnati yadda ka san zan shiga gida na haka nake shige shi. Amma daga cikin wannan mutanen da aka ba mu assignment akwai mutum 3 wanda suka rasu. Kowa ya san Sulatan Shakohar Dirbi, Allah ya mai rasuwa. Akwai Alayhi Sani BK, Allah ya mai rasuwa. Akwai marigayi Lawai Abacha, Allah ya mai rasuwa. Daga cikinsu akwai 'ya'yansa da za a yi ma'aure, mu suka sani ke shugabanci, suka zo suka yi mamu magana iyayen ya za a yi a taimake su, saboda sun san irin gwagwarmaya da kokari da aka bada da gudunmuwa akan wannan gwamnatin ta dawo. Wallahi hanyar da za mu bi mu ga gwamnati ma abu ya gagara, tunda sun gama amfani da mu, sun zidda mu, ba mu da wata rana wurinsu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko ina ma Allah subhanahu wata'ala godiya, mai kowa mai komi da ya nuna mu wannan rana. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara samun rayuwar mu albarka, kuma Allah ya mana jagoranci. Ni Honorable Musa Gafai ina ƙara godiya akan waɗannan ƙungiyoyi da suka amince kuma suka yarda bisa ƙashin kansu za su mara ma mai girma distinguished Sanato Yakubu Lado ɗan marke baya a zaɓenmu mai karatowa na 2023 insha Allah. Waɗannan ƙungiyoyi da ke gare mu ƙungiyoyi ne wanda suka amince kuma suka taso daga jam'iyyar APC suka dawo jam'iyyar PDP. Ƙungiyoyi ne waɗanda suke da office a faɗin jihar Katsina,
ƙungiyoyi ne wanda suke da structure 34 local government from ward down to state ko up to state, wanda suke tafiyar da al'amuransu a jam'iyyar APC. Yau sun yi mubaya'a ganin cancantar sanato Yakubu Lado dan Marke za su mara shi bara. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu sa'a, Allah kuma ya dora mu masa daidai, Allah kuma ya ba jam'iyyar PDP nasara tun daga sama har ƙasa. Kuma wannan jagoranci da kuka ba mu, ina mai tabbatar muku insha Allahu sanato Yakubu Lado dan Marke zai jagorance mu bisa adalci da kawo ci gaba a cikin jihar Katsina gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.